Allahumma kuɗi ɗana Allah ka bani kuɗi Allah ka sa kowa na duniya kuɗi har da su ɗan ƙaruna. Kai talauci ba kana ba. Amin. Wallahi da ka dan ƙaruna kuɗi ka shiga uku. Ba yawan ba albarkar dukiya ba da ita ka zuwa lahira ba kuma in ka mutu ba ka yakin ƙwarai ba wani kiri wallahi bai duba. Wallahi haka nan na shirma Allah ko ɗan ƙaruna ya da mutu dukiya ta na ambata. Allah ka bani da masu albarka. Oh my God. Lakin haɗi da shan Relma TV masu barbaɗar fassara. Domin samun shirye-shiryen mu akai-akai, ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna ƙararrawa. Muna godiya a yi follow ɗin mu a Instagram da Twitter da Facebook da kuma TikTok. Wai, amma an ƙwaro wanda bai taɓa cin boga ba. Ka ji wani daɗi har ta ƙiya duk da ba sai ni ba ni ma ragin wani na. Kai, to ai ga magana sa ta da kai ga mu in wani ya ci abinci daga wani bai ci to ai Yau ni ci ɗan bakin ciki sai dai na yi shi to Allah. Oh, na dai ga samu na ga rashi. fuck you. Wallahi ban barin ta sai na ɗauko ina. Oh my God.